Ni fitar ranar da aka kawo ki ko wallahi na so in gane. To me ka gane? Ka gane me? Kamar ba haka ba. Me kake nufi? Me ka gane? Sai na ga kawai dai ni dai wani irin ba wai irin an cikakkiyar mace bace ke in fito miki a mutun tsoron ki zanti. To ya akai ka gane? Na ce ya akai ka gane? Ina yawo. A to ka gani ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Duk abin da kai sai an maka Allah ne ya faɗa da kansa. Ka san da wannan. To ba matsala. Amma yanzu abin da kai min ka rubuta ka ajiye shi. Wallahi duk ɗan da ka haifa. Wala mace. Wala namiji. Wallahi. Arja kike yi wallahi. Zaka gani. Zaka gani. Ka sake ka taba ni. Ka doko wa kanka. Na fi ki rashin mutunci. Ka sake ka taba ni ka doko wa kanka ba matan da kake. Na fi ki tasha. Allah ke karamar yar tasha ce ke wallahi. Me kika yi a tashar ma? Me kika ke? Yawon ma da kika ina kika je a yawon? Yawon da ake ɗaukar ku a tafi da ku yawo a sai muku shawarma? Ina mutuncin mace a shawarma? Ina mutuncin mace a ce a baki kaza abun kwaɗayi? Ai ba mutunci, iskanci ya ƙare, iskanci ya lalace, a ce yau an waye gari a indomi mace ta je ta bada kanta, wallahi wulakanci ya ƙare. Ko a yogurt aikin banza. To bari ka ji in gaya maka. Ba ma irin macen da zaka dinga duka bace. Wannan ba ita bace. Na da keke me za a yi? Za ka yi